Gawuna mahaukaci ne, Gawuna wawa ne, Gawuna sakarai ne, Gawuna jahili ne, Gawuna yaro ne shi, Gawuna mahaukaci ne. Mutum ne mai hankali. Ba na son tona asiri, na san me muka yi da shi, ba ɗaya ba biyu ba uku ba a nan gidan, na tsaye da shi a gidansa. Gawuna dattijo ne, kuma Gawuna ba ɗan tsilla-tsilla ba ne, kuma Gawuna ya yarda da cewa Allah ne mai yi, ba dabarar ka ko ƙarfin ka ko wayanka ba. Ba na tsamman Gawuna zai yi a kyakkyawan zato da neman a matsayinsa na mutum arziki. To a ƙarshe batun Ganduje an ce wai ana ta ƙoƙarin janyo shi a cikin jam'iyyar nan taku, ana ganin wai za ta ƙara farin jini. Kai ba Ganduje mai mutunci da martaba a Kano ba, ko ɗan ƙyalƙyalƙyal mai yankan farce, in muka san yana da amfani, ai ƙaruwa muke so, riba muke so, ba faɗuwa ba. Ai in ka jawo Ganduje, ai ka ja babban alheri, ko ba haka ba ne, Allah ya sa ya zama haka ba. In ma ba a fara ba, to ni tun da kai wannan gulmar mu za mu fara mu jawo Ganduje. Ba ni na je na jawo Kwankwasa ba, to shi ma Ganduje zan je in kwaso shi yanzu. Ai nasara muke nema, jama'iyya kuma ta kowa ce. Kafin ka rufe tambayar ka, in za ka ƙara kai tai kuma zan ansa da yardar Allah. Ina so in yi godiya ta musamman ga bayan Allah masu sauraro. Jiya na ga wani abu, matata take nuna mini, kai kafi kowa sani, ni in na yi intabiyu, duk inda na yi intabiyu ta tafi bana bibiya, sai dai a zo a bani labari. To jiya matata sai ta ja hankali na, ka ku san me yake faruwa in kai intabiyu? Na ce me yake faruwa? Ni nawa in faɗakar, a ji, a saurara, a amfana. Ni ne wannan kawai, alhamdulillahi burina ya cika. Ko bayan Allah, magoya baya, Allah shi muku albarka. Ina godiya ta musamman mayaka matasa wanda suka sadaukar da rayuwarsu don cutar Najeriya da arewa da musulunci. Musamman ga ɗaya daga cikinsu Rabon Kanawa, ko kana kinsa dole ka yabe shi, sai dai ka ce ba ka son sa don wani dalili, amma ba za ka ce baya faɗakar da kai ba, ba za ka ce baya burge ka ba, ba za ka ce masa komai ba, sai dai ka ce masa na gode, mayaƙi ne ya yi yaƙin da kai ba za ka iya yin wannan yaƙin ba, shi kuma yana yi, ko ba kowa ne yake biyan shi ba. Haka Allah ya ba shi wannan ikon. Haka suna nan barkatai, suna nan da yawa, amma saboda ita gwamnatin da ƙiƙiya ce, wawuya ce, mahaukaciya ce, jahila ce, bata ma san me take ba. Wayannan bayan Allah da suke faɗakar da kai, wai kuma su zaka ci wai ya kama su. Subhanallah, ban ga wayo ba, ban ga iya siyasa ba. Wallahi tallahi an yi sa'a, da ni ina daga cikin gwamnati da an ga bala'i. Ba wanda zan runguma, ba wanda zan ja a jika irin yaran nan yan social media. Mutumin da yake maka aiki kyauta, kai kuskure ya gaya maka, kai barna ya ce gyara nan, kuma saboda rashin hankali kamar yadda yake faɗa da rikin aiki, wai saka ci wani ya zagi gwamnatin ta ubanka ce, cewa za su je a kama shi. Da ya faɗa maka gaskiya, maimakon ka ce na gode, maimakon ka ja shi a jiki, maimakon ka ce ƙara taimako na, gobe man ka ci wani abu, in ka ji wani abu ka zo ka gaya min na yaba maka, Allah shi maka albarka. A'a, wannan sakarci da mai kama. Saboda haka ni ina godiya ga Allah, ina godiya ga matasa, ina godiya ga 'yan Najeriya, musamman matasa mata da maza. Kamar yadda na faɗa, yaran nan 'yan gwagwarmaya, 'yan social media, Allah ya ba mu nasara, da mu muke da gwamnati da ba mai numfasawa a ƙasar nan. Su ne abokan aikinmu, su ne sojojinmu, su ne 'yan sandanmu, su ne malamanmu, su ne alƙalanmu, su ne wakilanmu, don suna faɗar gaskiya, ba don kana ba su albashi ba. Saboda haka mai gaya maka gaskiya ba kai da musu irinsa. Saboda haka jama'a wanda duye wani comment ya gama ansa ba, don Allah ya yafe mu. Ban sani ba, abin yana yin yawa, ba na iya gani, sai dai in an gani nakan ce wa ya ce kaza a iya wanda aka gani aka gaya mun. In aka gaya mun, ni nake cewa abinci ko mu ko a Madina mutum yake ko a Chad yake, in Allah da sai na kira shi na masa godiya na goyon baya da ake bani. Saboda haka ba girman kai bane, wallahi kuma ban sani ba, in na sani zan yi rufi lafiya bakin Allah wanda ya bani iko. Daga ƙarshe dai, ko kuma daga kusan ƙarshe, matasa kada ku karaya. In na ce matasa, ya haɗa da mata, ya haɗa da maza. Babu namiji babu mace ba namiji, haka Allah ya wannan haɗin.
saboda haka tafiyar nan guda biyu ta mata da yara matasa, ina roƙonku don girman Allah ku tsaya, kada ku karya, kada ku ji tsoro. Duk wani mutum da ya zama wani abu a Najeriya da ba komai bane. Duk wani mutum da ya zama wani abu a Najeriya wani ne ya daga shi. Kar ka yadda kana matashi mu ta kare wani daskararren tsoho ko yanzu daskararrun tsofaffi su ce muku ba ku da kunya, a'a ba za ku iya ba, a'a ba gaskiya bane. In ba ni da kunya me yasa na zama mara kunya? Idan ban iya ba, inda gaske kake kai da ka iya, me yasa ba za ka koya min ba? Amma sai a dinga dinkare yara. Na iya jirgin sama ko gyaran agogo, na iya mota, na iya talbijin, na iya waya, na iya jirgin ruwa. Ha, yanzu yaro kankani fa dan talaka ba dan kowa ba zai je ya hada maka jirgin sama kuma ya tashe shi, ko ya maka jirgin ruwa, ko ya maka wata katuwa gada. ƴaƴan talakawan wanda suke bukatar horo, wanda suke bukatar taimako, ka ƙi ka taimake su. Allah ya taimake su, sun yi wani abu na bijinta, baka yaba musu ba, kuna cewa ko ba su da kunya. Kai ne mara kunya, ko mara kunya ma a zalimi.